Corona, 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 Corona. It is young on the mix. Coronavirus yanzu ta tafi shi kenan. Coronavirus yanzu munai mata bai. Na sanya Allah guda ɗaya, shi ne mahalicin duniya, shi ya mutanen Najeriya, China da India, Syria, shi ya mutanen Somalia, yayi mutanen Algeria. To kuma zauna lafiya, mu daina faɗa da hayaniya. Corona, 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 Corona. An hana mu muje mu yi sallah, an hana mu muje mu roƙi Allah, domin ya yaye dukkan matsala. Corona, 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 Corona. A lokacin Corona an hana mu sallah, a lokacin Corona ne ba a musabaha. Ga azumi babu kuɗi, ya ake so miyo al'umma, ko so ake mu koma gulma. Corona, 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 Corona mugun ciwo ne, mu saka bawa yayi zaune. Duk makarantu an kulle su, ma'aikatu an kulle, kasuwanni duk an kulle, gashi garuruwa an kulle su. Rabbana Allah yafe, laifin da muka yi yafe. Wayo Coronavirus yanzu ta tafi shi kenan. Coronavirus yanzu munai mata bai. Zuwa Saudiya yayi wuya, sallar Juma'a ta yi wuya, gashi gwamnati ta baza ma'aikata, in ka fito za ka sha wuya. Astaghfirullah ya Allah, astaghfirullah ya Allah.